Abokina zo ka ji na zo da wani labari. Wato abokina ina son baka wani shawara a rayuwar nan. Duk lokacin da za ka yi rayuwa da ko mace ko namiji, daga lokacin ka ne suka gane wanda yake son ka dan Allah ba dan sai wani abu da kake da shi ba. Saboda wanda dai zauna da kai a lokacin da baka da komai shine masoyinka na gaskiya. Wanda dai rinka ma dariya dan kana mai wani abu kuma ya ganka da mutunci dan lokacin kana da wani abu. Amma daga lokacin da ka rasa kai da banza uwar ubansu ɗaya. To wannan mutumin kakka yadda ka zauna da shi. Kuma ko a ina da mu je mu fatan da muke yi Allah ya haɗa mu da mafi alkhairi. Duk abin da ba alkhairi bane mu Allah shi ya tsakanin mu da shi ya haɗa kowa da gaman alkhairinsa. Wato abokina rayuwa an mun nima abin da ba zan manta ba. Kai ma wannan da aka ma ka ɗauke shi tamkar jarabawa ne. Wata ran a rayuwa sai labari. Wannan ni ciwon da yake cikin zuciyata ba dan ma iya fitowa duniya in bayyana shi bane. Saboda na bar wa Allah. Allah shi ya san komai kuma ni tsakanina da wanda ya mun wannan abin in ma ya cuce ni wannan ya je shi da Allah. Amma mu daman masoya Annabi Muhammadu mu mun saba muna da yafiya a cikin ranmu. To saboda haka nake so in ma nasiyan nan kakka damu da kowa a duniya. Duniya duk wanda ka ganshi kawai ka bar sa. Daman da ka gana ta wane. Daga lokacin da ka tashi a wanan nan za ka ga mutane sun guje ka. Sai kana da dama dai da ita wannan namu ne. To mu Allah ya sa mu dace. Amma mu rayuwar mu ba mu ɗauki kowa da wani abu ba. To kai ma haka nake so ko mace ko namiji kakka taɓa bari a saka a muguwar damuwa. Duk tunanin ka ya zama na koyi akan lahirarka.